Kawu ɗan sarki fitacce haka zalika kuma ingantaccen mawaƙi na harshen Hausa wanda duniya take mararinsa sannan kuma take matuƙar ƙaunar salon waƙoƙinsa. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Na fi tabbata da ilalle zahiri idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan channel mu. To muna masu roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar nan ta subscribe sannan ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci da zarar mun saki bidiyo namu. Na tabbata da ilalle zahiri Kawu ɗan sarki ya kasance ɗaya daga cikin fitattu sannan kuma mawaƙa wanda suka yi fintinkau a fannin zubo zafafan waƙoƙi masu cike da burgewa tare da salon burgewa a cikin salon waƙoƙinsa. Na tabbata da ilalle zahiri har ilahirin yanzu Kawu ɗan sarki yana matuƙar taka rawar gani a fannin da na zubo zafafan waƙoƙi masu cike da burgewa tare da annashuwa a cikin salon waƙoƙinsa sannan kuma har da zuba waƙoƙi masu lafazi sannan kuma da wa'azantarwa sannan kuma da faɗakarwa duk idan har ka kasance kana bibiyar waƙoƙin Kawu ɗan sarki to fa za ka ji wayannan waƙoƙi suna cike da burgewa a cikin waƙoƙinsu. Kada ku manta da yi mana share na bidiyo namu zuwa group da kuke su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da Instagram domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da zubo muku zafafan shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun shirya sannan kuma mun samu. Mun gode da kasancewa da kuka tare da mu har kuka yi haƙurin juriya da mu. Kawu ɗan sarki fitacce haka zalika kuma ingantaccen mawaƙi na harshen Hausa wanda duniya take mararinsa sannan kuma take matuƙar ƙaunar salon waƙoƙinsa. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Na fi tabbata da ilalle zahiri idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan channel mu. To muna masu roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar nan ta subscribe sannan ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci da zarar mun saki bidiyo namu. Na fi tabbata da ilalle zahiri Kawu ɗan sarki ya kasance ɗaya daga cikin fitattu sannan kuma mawaƙa wanda suka yi fintinkau a fannin zubo zafafan waƙoƙi masu cike da burgewa tare da salon burgewa a cikin salon waƙoƙinsa. Na fi tabbata da ilalle zahiri har ilahirin yanzu Kawu ɗan sarki yana matuƙar taka rawar gani a fannin da na zubo zafafan waƙoƙi masu cike da burgewa tare da annashuwa a cikin salon waƙoƙinsa sannan kuma har da zuba waƙoƙi masu lafazi sannan kuma da wa'azantarwa sannan kuma da faɗakarwa duk idan har ka kasance kana bibiyar waƙoƙin Kawu ɗan sarki to fa za ka ji wayannan waƙoƙi suna cike da burgewa a cikin waƙoƙinsu. Kada ku manta da yi mana share na bidiyo namu zuwa group da kuke su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da Instagram domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da zubo muku zafafan shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun shirya sannan kuma mun samu. Mun gode da kasancewa da kuka tare da mu har kuka yi haƙurin juriya da mu